Na maimala haske raya gari, na maimala haske raya gari, na maimala haske raya gari, na maimala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Ku faɗa musu ga dujuman guji ba. Na maimala haske raya gari, Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. faɗa musu ga jajuman guji ba. Na maimala haske raya gari, Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai ku faɗa makutar. musu ga dujuman guji ba. Na maimala haske raya gari, Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. faɗa musu ga jajuman guji ba. Na maimala haske raya gari, Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai da makutar. sunan Allah zan fara mai bamu abin da muke tabida. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Sarkin da yiwo mana shinkafa, Allahu tabaraka ki gyada. Na maimala haske raya gari, Taimaka mini sarki Allahu a fahimci abin da nake ta faɗa. faɗa musu ga jajuman guji ba. Na ɗauko wakar jangwarzo amanar sarki mai mubutar. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Yaran salati kai ta daɗi ga Rasulullah angon safiya. Dan Aminatu gatan mai gata mai kinasa tabbas zai gaskiya. Ahali ka haɗa da sahabbansa Allahu ka sanyo din mabiya. A ciki Allah sanyo da juma'a da ni ga sarki bai mubutar. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Haske mai haske gari oga dujuma na sarki mai mubutar. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Sanna dujuma kai ne a sama a kabar makiyanka a kwance a kar. Na maimala haske raya gari, Jala daga tasha matsa ai a take agun mai za ta fitar. faɗa musu ga jajuman guji ba. Sanna dujuma kore rigima amanar sarki mai mubutar. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Adan ya sashi ne farce dujuma ba maki ya ba maka ba. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Dan Muhammadu da tsagari oga makauta ba za su iya maka ba. Na maimala haske raya gari, Da kayi kira sai mun amsa dujuma kwarai kai ne a gaba. faɗa musu ga jajuman guji ba. Manyan mu na yobe suna ta yabo suna ce ma yaro na gari. Faɗa Yaro musu ne ga mai tafiya. jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Bacin ba da siga tabbas a radu kwarai sai dai sigari. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da kajin matasa na shewa sannan dujuma ya zo shi gari. Na maimala haske raya gari, Kai shafa'i kar kai sanya a take agun kai yo wutiri. faɗa musu ga jajuman guji ba. Ga mai malaka zanna da juma a nan ga sarki mai mugutar. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Suna gaba kai kayi gaba zanna da juma ka riski rabo. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Ashe bana an samo sauyi gwanin ruwa ya makale a tabo. Na maimala haske raya gari, An maganar gadon zane ai banda kare sai dai zabo. faɗa musu ga jajuman guji ba. Zanna da juma ikon Allah gobar kiriya san ba kasari. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Kai da rubu babban motsi ciro ban guji ba ta buga ba. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Ciro ban guji ba mai malalle yan yobe kwamin dace da uba. Na maimala haske raya gari, Aikin da kake mana mun gode kab yobe ba maki ya ba maka ba. faɗa musu ga jajuman guji ba. Wannan adalci mai malalle yan yobe kwamin samu na gari. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Faɗa musu mai uku mai malalle a ƙasan nan domin gamsu da shi. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da farko shine gwamnan mu a yobe ruwa gadon yashi. Na maimala haske raya gari, Biyonin mu je zance na biyu shugaban APC ne duka shi. faɗa musu ga jajuman guji ba. Ƙarshen maganar kuma shi ne ma ciro man kuci ba mai nazari. Faɗa musu ga jajuman guji ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Ba mai kutubar mu uban gayya gwani na
sarki bai mugutar. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Kowa bai ja da batun sarki ku faɗa mara tabbas zamu dakar. Na maimala haske raya gari. Farin sarki mai farin hali gwani na sarki bai mugutar. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Talakawa na ta yi ma addu'a Allahu ya kare mai mugutar. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da maimala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Jirgin sama ka fi gaban mota zanna da juma mun gamsu da kai. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da juma mabudin alkhairi a gidan kafa mu ba mu ga kai. Na maimala haske raya gari. Karfin sama kama wuyan mugu zanna da juma baya son kai. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da juma na maimala jan zaki amanar sarki mai mugutar. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da maimala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Shiga haƙi shirin banza la haula da yasin mu muka sha. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Masaukin mota ko a ina na gane baya zarta ta sha. Na maimala haske raya gari. Idan na yi sallar magariba bana barci sai na yi isha. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Ba a sallah a cikin bayi mu mun yi ginin masjid a gari. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da maimala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Sarka ta alkhairi zakara kare haushin banza yake yi. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Na gane yaro dan yaye kwarai kwa akwai sabar kwadayi. Na maimala haske raya gari. Jirgin kusu o bai sauka domin ku akwai matsalar Ku yanayi. faɗa musu gaje tuman gaje ba. Kowa yake oga na da juma ku faɗa masa ya faɗa hazari. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da maimala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Ranar jama'a duka sun taru rana ta naɗe murna suka zo. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Shatiban guji ba ya zo shi duk da garba iliya mai kwazo. Na maimala haske raya gari. Ga ɗan masanin guji ba ya zo baba yau Hassan kazar ta gizo. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Ga nan mai guji ba na murna gwani na sarki mai mugutar. faɗa musu Da sarki gaje mai tuman gaje mugutar ba. mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Akin na katar ko a gaishe ka Alhaji Mustapha mai mugutar. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Haji Mustapha mai mugutar jigo ka ja makiyanka a kwanta kar. Na maimala haske raya gari. Mai buni ya di a gaishe ka Alhaji Abba mai mugutar. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Hakimi ne mai halin kirki Haji Abba Hassan mutum na gari. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Alhaji wasai sarkin wagir aina ma ya zarce magani. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Alhaji Dala malabu ni mai buni gari ya gamsu da ni. Na maimala haske raya gari. Ganan almai na gabai ya zo hakimi na gabai ni shi na gani. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Lawanin guji ba ma ya zo mai ka gwani na mai nazari. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Da mai mala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Alhaji Juma an ba rawani masoya sai murna muka yi. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Sanna da Juma ikon Allah mun bar makiyanka suna talayi. Na maimala haske raya gari. Sanna da Juma na mai makutar kafadar dumar da muka yi. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Gabade zanna da Juma amanar sarki mai mugutar. Ku faɗa musu gaje Sarki mai tuman gaje mugutar. ba. Amanar sarki mai mugutar. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. Faɗa musu ga da Juman guji ba. Na maimala haske raya gari. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad sarki mai mugutar. Ku faɗa musu gaje tuman gaje ba. Zaman ka da kyawu Abubakar Muhammad na sarki mai makutar. 080 21 18 13 60 M2B Media.